fa da akwai matsala. Ba kuɗi wallahi sai na ci bashi yau, ai sai na ji zazzakar murya haɗa nan ba yanzu muka fara. Masha Allah, an bani wato naira 400. Bari in gwada wato ainihin su burbuɗa ma wannan namba, ina ga ta mace ne wannan. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam ɗan mata. Ina wuni? Lafiya kalau, an wuni lafiya? Lafiya lau wallahi, so gara masa aka samu wato na Ina ji